Alhamdulillah, wannan suna haske Profesa Aliyu Gunza yana gabatar da takardar shi wadda take ba ita ce na so ya halarta ba ko ba ita aka ce ni ba, amma lokacin da saurare shi laccar tashi ta burge ni kwarai da gaske. Ko ba abin mamaki ba ne Profesa Gunza mutum ne mujtahid, wato duk inda ka taba shi sai ka ji kamar nan ɗaya ƙware, wato irin su yi buwakin su Malla Abdullahi ɗan Fojo ne. Malla Abdullahi ka ɗauka harkar nahawu sai ka tsammanin nahawu da iya da aka ɗauko harkar fiƙihu sai ka ji kuma kamar shi ɗaya iya, saboda haka mutafannin ne. Nahawu shina gaba, fiƙihu shina gaba, sufanci shina gaba, gundarin larabci shi kai ne a yi shi ka je shi ka gan shi rubuce shi ma shina gaba. Shi da su baki ce masa arabiyyar sudani, wato larabin ƙasa hausa. Laraba su kansu sun suka masa lokacin da suka ga littafansa. To yanzu ana magana akan ƙarfa harshen hausa da kuma mai da hankali gare ta, maimakon a koya mana turancin ga da ba mata shi yanzu. Tura amma ba sa nan, sai waɗanda suka koya ga waɗanda suka koya ga tura su ne ka zauka su yi mana bayani mai turanci ba mu san shi ba, saboda haka su ma kansu ba turawan ba ne ko hana su ku. Ni alhamdulillah na ya zamani da lokacin da tura a karantar zuwa, saboda haka mun ɗan kwashe ɗan wani abu gare su mun yi abin da, amma dai mahi yau masu karantar da turanci yau ba turawa ba ne, sai dai jikokin turawa, kuma ko su baƙaƙe irin wani su ɗan turancin, amma kuma ko shi ma dai bai cika zakka ba. Saboda haka ko wanda aka ce ya tahassus, wato ya ƙare a harshen turanci, in ka ji shina turanci sai ka ji dai sai dai kamantau, amma ba turancin na ba na asali. Don ko turayen da sun kaso suna karantarwa ba wai suna karantar da turanci ba ne don suna turawa ba, a'a sai da sun ka karanci harshen da turanci a jami'o'insu sannan suka to suna karantar da turanci. To yanzu ko kamantar babu, wani ma zai ya kware harshen turanci yanzu in ka ji shi na turancin ba sai ka ji dai akwai ayat tambaya. To ya ci gaba da haka yaushe za mu yi turanci, babu sun za mu yi shi. In kuma an ce ba a kuma mu harsunanmu na gida, to ba ka nan kenan. Kamar da ake ba labari hankaka ta ga wani tsuntsu ne shi na ta shi sai ya burge ta, sai ta koyi ta ya ta yi manta da take ta kanta asali ko waga ta yadda ta kai bata iya ba, shi da sake tana ɗan gasa haka saboda bata iya waccan ba kuma ta mace da tata. To yari yaran da muke cin kenan, Allah sauka idan aka samu malamai irin waɗannan gogaggi to su za su ƙara jawo mana hankali mai da hankalinmu ga koyon harshen hausa. Domin me? Don gaskiya kamar yadda Profesa ya faɗa, kowa an karanta shi cikin harshen mahaifiya ta to ya haye fannin da ya ɗauka. To amma yanzu ba mu da ƙwararrun mallamai wanda za su karanta da ba hausa ita kanta, balle wani fanni na kimiyya. To ya za a yi? Saboda haka dole sai gwamnati ta mai da hankali a fara karantar da gundarin hausa duk darussan da aka yi da turanci, kamar su chemistry da science da duk sciences da zan ayyusa a cikin harshen hausa. Abu ne mai wuya na daidai ina kuɗin da za a yi wannan aiki, don
babu su don babba aiki na gagarumin aiki ne. Sannan kuma ina ƙwararrun suke wurin da hausa ko ƙwararri a hannun kimiyyar ƙasa da kowane fanni shina da wa yanzu, musamman yanzu da ake gaugawai a cire ma wata jiha ta ce kuma zai za ka dawo suka fara sabon gina bayan shekara 100 oye da cusa ma wani harshe wanda ba naka ba, a ce kuma ka ajiye shi ka dawo ka samu sabon gina, to wannan gaskiya akwai matsala. In ma dai akwai kuɗi to ana iya yi, amma ina kuɗin suke. To ina so kuma na so na yi tsokaci ga magana da Profesa Banzai inda ya ce mai martaba ya hasan shi amfani da ita maimakon da ake cewa mai alfarma. To da martaba da alfarma duk larabci na. Alfarma alhurmatu, martaba kuma martaba duk larabci na. Saboda haka ya danganta kawai da abin da kai kan zaɓa. Wanda suka zaɓi su yi amfani da alfarma sun san cewa ko lahira ana da alfarma wani ba ka shiga hajjar da sai ka saba alfarma zuwa Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ni ga gani na kalmar alfarma ta ma yi martaba, na martaba da haka da ita iyakata duniya, amma alfarma ta extend ta wuce hatta lahira muna jira musamman alfarma zuwa Allah sallallahu alaihi wasallam ce mu. To wannan sannan kuma an yi magana a kan Profesa Bunza ya ba da saƙo ya ce a sama mai martaba sarkin musulmi shawarar cewa shi kafa wani kwamiti mai ƙarfi masu duba su rubuta abubuwa game da harshen Hausa. Allah ce su wani shawara ce mai kyau, amma ina son shi rubuta shi kai ne shawarwarin shi bayan a kai ma majalisar da harfar masarkin musulmi. Don balarabi ya ce ma kutuba karra wa ma hafiza farra, duk abin da an ka rubuta yana nan miliyoyin shekaru nan gaba, amma maganar baki ta shi na manta kuma zan ba aiki da ta ba. Kuma kai ka hita laihi ka ba da shawara ya an karba alhamdulillah, amma ba karba ba ba abin zai rage ka. Na ba shi wannan shawara kuma ya ce insha Allah zai rubuta, kuma amma ni zai ba ni kai ni ce babu kulli shi ba ne. To sai an yi magana, ya yi magana kan mahaifina ya rubuta littafi na fulatanci, na hawan fulatanci. Gaskiya ne sunan littafin na maratawar azhani liman yuridu lugatar fulani. A ciki yana cewa lokacin yana karantar da abin da ake ce ma lamirai ko kuma pronouns, ya ce أتقول منه يا أخي عندي أنا عندي وهو قد عندي. wato yana koya ma lamirai na fulatanci. In ka ce ya akhi sai ka ce handi ka sani, ana in ka ce ana ni kenan sai ka ce mi andi na sani, in ka ce huwa sai ka ce o andi udilli ujodi da sauransu. Ya koya ba da mareke ne zaka amfani da su a cikin harshen fulatanci. To shi dai kamar da suka ba da shawara, ya kamata jihohin da namu inda Hausa take da ƙarfi, inda ma ake magana ita kuma ta da ƙarfi, da zan su haɗa kai su fito da wani tsari wanda zai ƙara tabbatar da aiwatar da harshen Hausa, musamman a ƙananan makarantu primary schools, har ma abin da kai junior school na wannan ƙasa ko kuma waɗannan jihohin namu. Idan aka yi haka na
za a samu ci gaba. Sai da muke so a yi lokaci a kai, baiwa ce abinda hausawa suka riga suka yi adaptin, wato suka ɗauka kan cewa cikin harshen su yake, kuma za a ce duk a yi watsi da su, a zawo a yi tunanin menene kwasa ko kuma wani abu har rubutu a ce wannan kira shi wani kaza wani kaza wani kaza. Bayan hausa da hausawa sun yi adoptin waɗannan sabbin kalmomi da sun karɓo daga turawa ko daga larabawa, domin kuwa kuma sake gina ƙasa ce. Idan an kai haka nan ba san sanda za a kai ƙarshen abin ba, kila ma mu kai ga wancan ba, abin da kuma gori ko ba same shi. Yau da haka ya kamata a yi hankali da sha'anin harshe a bisa nisan abin da ka yi ba a yi shi, wanda bai yi wa a sauran a bashi haka na a yi adapta wanda ya riga ta. Sai kuma zancen yaya ya kamata a karantar da waɗanda harsuna kuma guda hudu ko na ne hausa fulfulde to a nan jihohinmu dai na arewa sosai waɗannan harsuna ana samun su kuma ana amfani da su, kuma ya kamata a karfafa musu. Amma ni abin da nake ra'ayi shine duk abin da aka iske kuma har bahaushe ya riga ya ɗauke shi to a bar shi haka da, amma yanzu a haɗa a ci gaba da ƙirƙirar sabbin abubuwa. Amma aka ce duk a watsar da waɗannan abubuwan da aka samu cikin turanci da fulfulde ko kuma harsuna daban, a ci a watsi da su a dawa gina sabuwa, to ban zabi ra'ayi. Saboda haka yana kira masu karantar da harshen hausa su ƙara ƙwazo. Sannan kuma ina son yin magana kan cewa ba ko an ki ko an so harshen larabci shine harshen da kai kowane inganci, wato kuma da balarabe kica kuwa afsahul lugati, ya yi kowane harshe fasaha. akan mene ya kowane harshe fasaha? Idan kana turanci ka ce you come, wallahi ka sa wanda kawa umarni cikin ayatan ba. Shi you come din da aka ce shi mace ta za ta tahowa, you come ke taho, ko ko namiji na you come kai taho, ko mutum guda na you come kai taho, ko mutane na da yawa you come kai ku taho. Kun ga babu fasaha. Amma a larabci kana cewa anta, kai, anti, ke, antum, ku, antunna, ku mata, antuma, ko biyu kawai. To wannan sai harshen larabci. Hatta da harsunan na hausa ko na fulatanci akwai wani mai da bamu da su. In ka ce wani a harshen larabci a hausa fulful da sauran, wani ya taho, ɗin nan bai nuna ba shi abin nan mace na ko namiji, sai dai ya barka kai hasashe ka ce mace ta hanta ya ko namiji. Ujodi ya zauna, shin wanda ya zauna nan mace na ko namiji ba ka sani ba, sai an ci gaba da za a gane an mace ta ko namiji. To amma a larabci jalasa ya zauna, jalasna sun zauna amma su mata, jalasu sun zauna amma su maza. Kun ji karin fasa a harshen larabci, saboda haka kada yi wati da larabci, musamman dai shi ne harshen ƙur'ani, shi ne harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma an ce ma shi ne harshen ya aljanna. To wanda sai wani sun mazo ce aljanna mu gani wani harshe za mu amfani da shi. Shin kowa ga harshe da harshe da shi ta yi, ko ko wani single harshe za a samu, ko wani harshe ne ga zahiri dai harshe da aka rubuta ƙur'ani da shi watakila shi ne zai zama harshe ya aljanna. Amma ba sani wakila kowa ɗan barno zai kanuni ɗin shi musakuce ya hausa ko fulatanci ko yawaganci ko wani abu. Amma dai ga zahiri shi na wakila
tunda Allah ya zaɓi wannan harshen larabci ya zan shi ne harshen ƙur'ani to watakila shi ne zai zama harshen ahlul jannati bil janna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.